sunana Muhammad Bashir, Musa a masana'antar Kano. Sunana Mejida Muhammad, jaruma a masana'antar Kano. Yaya Bashir, yaushe ne ma za a fara haska wannan fim ɗin? Wayyo Aurena? Haba abokina, kar ka bani kunya mana. Wannan fim ɗin za a fara haska shi ne 13 ga watan 5 a Platinum Cinema da ke kan Zaria Road, Wayyo Road, kuma a ranar Juma'a. Kada ku sake a baku labari da ni da ke da kowa ga yato abokansa. Wayyo Aurena. Wayyo aure.